أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باين هكا يوانا مسلمي maza da mata, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da zan ce mata da maza, sai nufin tsoron kada maza din su yi zanga-zanga. Inda na gabatar da su, ina nufin tun da su ne masu gayyata. To, amma kuma sai zanto na fara ambatar ku, saboda kuna daga dama. Ko manzo Allah yana farawa da dama cikin dukkanin lamarinsa. Da haka zan ce maza da mata, ina jin su ba za su yi fushi ba kan haka. Ina godiya ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da ya sanya wannan rana ta Asabar, 29 ga watan Rajab, shekara ta 1426 bayan Hijira, 3 ga watan 9 shekara ta 2005 ta zama ita ce ranar cika alƙawarin da na yi tun shekara ɗaya da waɗansu watanni da suka shuɗe baya tsakanina da wannan ƙungiya ta Women in Da'wa. Kamar yadda mai gabatarwa ko mai jawabin farko ta faɗa cewa na samu takardar gayyatar su tun bara, yanzu shekara ɗaya da wata biyu har da waɗansu kwanaki, kuma ba su gajiya ba, duk bayan wata ɗaya, wani lokacin wata biyu, wani lokacin sati uku, in sun samu tsakonin su yi magana da ni, ko su sa wani wanda suka san yana da alaka da ni ya yi magana da ni, sun yi ta tuntuɓa ta. A gaskiya har na ji kunyar su matuƙa ƙwarai da gaske, tunda wannan tana ɗaya daga cikin gayyata da ta daɗe a kaina, sannan kuma masu ita ba su kosa ba wajen tunatar da ni. Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da aka ce zan yi magana a kai, kamar yadda yake a rubuce a cikin sanarwa, wato azumin watan Ramadan, falalarsa da kuma fa'idojinsa. Na karkasa magana ta zuwa gabar magana kamar hudu, idan sun yawa su kai biyar, gwadon yadda lokaci zai bayar. Gabar magana ta farko menene azumi, gabar magana ta biyu menene fa'idoji da falaloli na azumi, gabar magana ta uku kashe-kashen azumi, ya karkasu kashi nawa, gida nawa. Gabar magana ta hudu azumin Ramadan a keɓanta shi kaɗai. Gabar magana ta biyar muhimmin abin da ya kamata musulmi ya sani game da azumin watan Ramadan. In har a cikin kashe-kashen lacca ana yin abin da ake kira sauran maganganu, to sai zanto ita ce gabar magana ta shida sauran maganganu da suke da alaƙa da wannan lacca. Amma abinda yanzu na kulle yarjejeniya tsakanina da ku su ne waɗannan ababe guda biyar. Abu na farko mene ne azumi? Kalmar as-sawm ko kalmar as-siyam me take nufi? Kalmar as-sawm ko ka ce as-siyam a larabci tana nufin al-imsak, kamewa. Kamewa ka ƙin magana zuwa wani lokaci, yini ɗaya ko rabin yini ko kwana. Kamewa ka ƙi tafiya, ya zanto kana zaune ba tare da ka motsa jikinka ba zuwa nan da can. Kamewa ka ƙi ci ko ka ƙi sha, duk wannan yana ɗaukan ma'anar as-siyam a cikin harshen Larabci. Da haka da na Maryamu,
mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, Ubangiji Ta'ala yake da ita lokacin da ta haihu tana jin tsoron me danginta da ƴan garinsu za su ce da ita bayan ta haihu a tarihi kuma ba ta da miji. Ubangiji Ta'ala ya yi magana da ita cikin abin da ya ce, fa imma tarayinna min al-bashari ahadan fa quli inni nazartu lir-rahmani sawman falan ukallimu al-yawma insiya. Idan kin ci karo da ɗaya daga cikin mutane ya nemi ya yi miki magana, ki ce da shi, ni na yi bakance tsakanina da Ubangiji na zan kame ba zan yi magana ba tsawon yinin yau. Wannan kamewa da rashin yin magana tsawon yini ɗaya awa goma sha biyu sai ta ambace shi da suna asau, wato azumi, tare da cewa ba ta ki ci ko ta ki sha ba, amma daina magana ɗin ɗaya ne daga cikin ma'anonin azumi a cikin harshen Larabci. Amma a yare na shari'ar Musulunci, idan an ce azumi, kalmar azumi tana nufin daina ci da daina sha da daina jima'i, sha'awar ƙyamashi tun daga lokacin da alfajir ya keto har ya zuwa faɗuwar rana. Wannan shi ne azumin da idan mutum ya yi ya sauke wajibi. Duk mutumin da bai ci ba, bai sha ba, bai kuma kusanci ƙyamashi ba, daga lokacin da alfajir ya fito har ya zuwa lokacin da rana ta faɗi, to wannan ya sauke wajibi akan azumi. Ya rage na mutumin da yake son lada, don ba lallai ba ne wanda ya yi wannan ya samu lada. Ta iya yiwuwa ka yi wannan ko kin yi wannan a ba ki samu lada ba. Idan mutum na buƙatar lada cikin azuminsa, bayan bai ci ba, bai sha ba, bai kusanci mace ba, tun daga lokacin da alfitir yake tun zuwa faɗuwar rana, to dole ya kasance bai yi magana ta basa ba, bai yi magana ta zage-zage ba, baya yi da mutane, baya shiga cikin haƙƙin mutane. Wato kenan, yadda ya hana kansa ci da sha da sha'awar ya mace, dole kuma ya hana kansa wato yin maganganu da basu dace ba. Yadda ya kame daga ci da sha, ya kame daga dukkan surutai da maganganu waɗanda basu dace da shari'ar Musulunci ba, waɗanda basu dace da dokokin Allah da kuma tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo ba. To idan mutum ya yi wannan, ya sauke wajibi, sannan kuma za a ba shi lada. Amma idan mutum ya yi na farko kaɗai, shi ne bai ci ba, bai sha ba har rana ta faɗi, amma kuma bai hana kansa zage-zage da surutu da zantuka na basa da kazantar baka ba, wannan ya sauke wajibi, ba a bin shi bashin azumin wata Ramadan, to amma ba shi da lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man lam yada qawla zuwar wal amala bi falaysa lillahi hajatu fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Dukkan mutumin da bai bar magana ta karairayi ba, bai bar magana ta ƙarya ba, bai kuma bar yin aiki da ƙarya idan an faɗa masa ba, to Allah maɗaukakin sarki baya buƙatar ka daina ci ko ka daina sha. Abin nufi, hana bakinka ci da hana bakinka sha ba zai tabbatar maka da lada ba a wajen Allah, matuƙar ka saki bakinka wajen maganganu wanda ba su dace ba a yinin da kake ɗauke da azumi. A shekinan ‘ya’yan kuwa musulmi, lalle ne dukkan mai azumi ya tabbatar cewa wannan shi ne azumi. Wato, hananci, hannuwa daga cin ko sha, hannuwa daga sha’awar mace, hannuwa daga maganganun da ba su dace ba tun daga lokacin da alfajir yake to har rana ta faɗi, da niyyar neman lada a wajen Allah. Mutumin da duk aka da niyya ta neman lada a wajen Allah, to shi ne za a ce ya yi azumi cikakke, ya sauke farali, sannan ana sa ran ya samu lada tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma mutumin da ya yi wannan ba tare da niyya ba, to wannan kawai ya baiwa kansa horo don ya saba da jurewa yunwa, ya saba da jurewa ƙidurwa, amma ba ya da lada, domin innama al'amalu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Aiki yana buƙatar lada tsakaninka da mahaliccinka. Da haka take ce wannan shi ne azumi. Gabar magana ta biyu, falalolin azumi da fa’idojinsa. Azumi a matsayinsa na azumi, kowane irin azumi ne, Ramadana ko waninsa, abu ne mai lada, abu ne mai fa’ida, abu ne mai matsayi. Abubuwan da ke nuna falalar azumi da matsayinsa suna da yawa, amma zan ambaci al’amura kamar haka. Abu na farko, azumi garkuwa ne. Garkuwa ne da zai kare mutum daga fadawa cikin ayyukan safo.
garkuwa ne da tsaro da kariya daga azabar Allah daga fushin Allah subhanahu wataala. Abinda ke nuna kasancewar azumi garkuwa daga fadawa cikin ayyukan sabo, hadisin da ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim daga Abdullah ibn Mas'ud Allah ya kare da gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basar wa ahsanu lil-fard wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wida'.